down ga kai ko da fan kasuwa babu kawai kai da Allah ya kawo mu amin dai Allah ya kawo mu dai kai ya rufe kwata ba wani labari Allah ya kame rabon wallahi kai dan wallahi wani ne fa ko tsoro da shi wallahi yana wuce Allah Allah kai ka sani ai idan na san da kake sai mutane ko kai wallahi ya sato daga cikin gidan mu san yawa ne da mu wallahi na san ai wallahi mun kai bayan fa ai fa ku akai duka awaki yu kai wallahi Allah kuma da kana mai baki ne Allah ya dora masa wallahi zan yi ko kana zan yi na yayin kwacewa da wahala na ga shi mutum nan san da mu je mu karɓi kuɗin Allah wallahi ai wallahi kudi ubiye ne bayar mu karba dan kunna mu ne kuma gani mutum kai bace dai sosai ga tanan dai wannan ai hoton so da Haruna ne a wayar wannan a to me mun sadiya Haruna Sadiya Haruna wallahi zuwa zan je mu wallahi na yaya wallahi kaga na yaya kai Alan ga wayarka ka ci albarkacin Sadiya a duniyar nan sai za ka gaya muka burge ni ka ambaci Sadiya Haruna ni ma haka nake to ka ci darajar albarkacin Sadiya Haruna shi isa na da maka da wayarka alhamdulillah Allah na gode ma Sadiya Haruna ta cice ni